Yau sanu bacha ne mai taziyar yar adwa nazo da radina umudulin ka zanan da ko kasafin da kai wawa sheke bai tasiri ba na hunci dudu yau ya hade mai shi budulin ka zanan da ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da bamu masara cikin zance da GOC mangal ka zanawa ban rafewa muna hunci dudu yau ya hade mai shi mutulin ka zanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da bamu masara cikin zance da GOC mangal ka zanawa ban rafewa abun kunya babba wai da ya canza mai fanai muna hunci dudu naja tarihi shine ya sake iyaye ne yau ya hade mai shi ya canza mafari ne dan Dauda har ma kannai ne muna hunci dodo mai tusar jaki a fuska yau baka more ba muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa kawali ne dama ya bata ƴaƴan al'umma muna hunci dodo birni har kauye ya bi su duka yana nema yau ya hade mai shi a can majalantawa kowa yana da datsi nema muna hunci dodo sarki an sharri kagen ka bai tasiri ba muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka zanawa bamu yabewa kuma kayan halin kaza ta ci baki ta gogewa muna hunci dodo butulci ka saba al'umma duk sun ganewa yau ya hade mai shi dan akuya kenan ko uwa dai bai ganewa muna hunci dodo kasan yake san batawa zancen da yayi bamu yabewa muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa bamu yabewa zancen da ya fada halin shi ne dan shi ke yi muna hunci dodo aikin da yake yi wai tunanin shi ma kowa na yi yau ya hade mai shi mun yi maka kai cokan sanawa kyamar ka muke yi muna hunci dodo wawa sha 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 zan tona sirrin ka nan gaba muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa bamu yabewa muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa bamu yabewa muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa bamu yabewa muna hunci dodo yau ya hade mai shi mutulin ka sanan ne ko Allah ya dada waza ka sarki da ka taba da gwamnati masara cikin zance da GOC mangal ka sanawa bamu yabewa domin karin bayani 080 37 45 59 67.